a america ku je ku saurari shirin nan da na gaya muku Allah ɗaya gari banban. In an haife ka a america to za ka iya zama ɗan ƙasa america kowaye ubanka, kowane addini kake bi, dokar su ta yadda. Amma ba a haife ka ba to ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba. Sai suka ce to saudiya ma te musu haka, to ta taɓurzar da ake kenan. Amma wallahi an gama ta taɓurzar, yanzu dole sarki abdallah ya sa hannu. Duk ɗan da suka haifa a jidda, ba dai an ce ba za su shiga maka da madina ba, to sai su koma jidda, sai su tafi riyadh, sai su je sai su haifi 'ya'ya, sai su je saudiya, dole sai ta ba su international passport. To a ka'ida duk inda ka mallaki international passport kai ɗan ƙasan ne. To wata rana zai iya fitowa takara, wata rana zai iya zama waliyul ahad, ya zama mai jiran gado, daga nan ya hau gadon. Abin da suka ce za su yi mana kenan. To sannan ku tuna babban abu shine me, suna haihuwa 'ya'yansu a nan garin, suna zuba su suna karatu a daidai lokacin da kuna haihuwa 'ya'yanku a nan garin ba kwa zuba su su karatu. Ku tafi Lagos, ku je kasashen inyamurai, ku je ku ga 'ya'yan hausawa da ake haihuwa suna yin karatu a nan. To ina son ku rinka auna abubuwan, saboda haka